Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna zantuttukan dare tare da jarumarku Mufida Adnan wacce aka fi sani da Mufi. A cikin wannan shiri namu kamar yadda kuka sani, shiri ne mai cike da barkwanci sannan kuma akwai labarai da dama da ake yi da iyayenmu su tara mu a dinga yi mana yanzu to duk sai aka yi watsi da su. To a cikin wannan shiri namu duk wasu labaran da kasan an baka a baya ko an yi muku kafin ku yi bacci duk za ku samu a nan wajen. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu yadda duk labarin da muka ɗaura za ku gani ku yi sharing, ku yi liking, ku yi commenting sannan mu ji ra'ayinku akan labarin da muke bayarwa. So yau labarin da za mu bayar shine dai akan wannan gogon naku sarkin dabara wato Gizo da matarsa Ƙoƙi wanda suke noman gyaɗa, ma'ana Gizo da noman gyaɗa. Idan kun shirya ku ce mun shirya, ni kuma sai in ce gatanan ku kun san me za ku ce, ta zo mu ji ta. Wata rana Gizo da Ƙoƙi abin duniya ya yi musu zafi, sai Ƙoƙi ta ce da Gizo, ina ga da za mu yi noma da mun samu sauki. Da Gizo ya ji haka sai ya ce, ƙwarai haka ya dace. Sai Ƙoƙi ta ce, to me kake ganin za mu noma? Mu shuka shinkafa, mu shuka alkama, ko kuma mu shuka acca? Kun san mu mata muna da dabara, wannan shawara ce ta so take ba mijinta wato Gizo. Sai Gizo ya ce, a'a, mu shuka gyaɗa kawai. Sai suka yarda akan cewa za su shuka gyaɗa. Amma ashe Gizo yana nufin ya yi wa Ƙoƙi wayo shi yasa ya kawo wannan shawarar. Da aka tashi yin shuka sai Gizo ya ce da Ƙoƙi, ai ba shukar gyaɗa sai an soya ta. Ma'ana ba za su shuka wannan gyaɗa ba sai an je an soya ta an yi mata jan suya. Mai sauraro, shin a ganin ku ba wata almundahanan Gizo yake nema ya haɗa wa Ƙoƙi ba? Sai Ƙoƙi uwar haƙuri ta ce, to na amince a soya gyaɗar. Ta baiwa Gizo ta ce ya je ya shuka, wato ta zauna ta datsa dantsanta ta yi wa wannan gyaɗar jan suya ta ba Gizo. Da Gizo ya je gona don ya shuka gyaɗa sai ya ɗaura lilo a jikin wata bishiya. Ku ji fa, wato saman bishiya ya hau ya ɗaura lilo. Za mu ji me ya faru. Lilo a jikin bishiya, ya hau lilon nan yana cin gyaɗa yana rera waƙa kamar haka. So Gizo ya zauna a kan ya hau saman bishiyar nan ya hau kan lilo yana ta rera waƙa. Can sai ya ce, da haka yau a je gona gobe a je, har wannan gyaɗa ta ƙare ba tare da ya shuka komai ba. Allah sarki, wato Ƙoƙi tana can tana jiran mai gidanta ya dawo, ashe shi kuma ya ɗau gyaɗan nan ya je ya hau lilo yana cin gyaɗa yana ta waƙa yana jin daɗin rayuwarsa. Da damina ta yi nisa sai Ƙoƙi ta fara tambayarsa maganar gona. Shi kuma Gizo sai ya hau ba ta labari cewa ai gonar nan ta yi kyau sosai. Ma'ana yana ta kallon gonar nan ta yi so greenish in muku ta bature, gona ya yi kyau, gyaɗa ta fito ko ina da ina. Ashe Gizo ya zauna ya cinye wannan gyaɗan nan da Ƙoƙi ta soya masa, ya tafi da shi da niyyar wai da zumman cewa zai yi noma a gona. Da kakar gyaɗa ta fara yi sai Ƙoƙi ta ce da Gizo ya fara ciro musu wannan gyaɗa su ringa ɗan taɓawa kafin a farɗe ta. Saboda haka a duk lokacin da Ƙoƙi ta buƙaci gyaɗa sai Gizo ya je gonar mai gari ya yago ya kawo mata. Sannan a hankali Gizo ya kusa cinye gyaɗar gonar mai gari baki ɗayanta. Gizo ya zama ɓarawo.
Wata rana sai mai gari ya gano cewa ana yi masa sata a gonar gyaɗansa. Saboda haka sai ya zuba masu gadi a gonar suka ɓuya a gurin da babu wanda ya isa ya gansu. Can sai ga gizo nan ya taho rikiki ya zo ciran gyaɗa. Caf masu gadin nan suka camke gizo sai gizo ya dinga ihu a gona. Suka tafi da shi gun mai gari. Daga nan aka yanke masa hukunci akan wato za a kore sa a cikin wannan garin. Ƙurunƙus ba don gizo ba da na muku ƙarya. Dama ƙarya da san baɗo muku. Jama'a kun ji fa gizo wato matarsa ta ba sa shawara saboda suna cikin wani matsanancin hali. Matar ta fito ta ba shi shawara cewa ya kamata su yi noman acca, shinkafa da dai sauransu. Gizo da yake yana da wani makircinsa a cikin zuciya sai ya ce sam ba za a yi wannan shukan ba. A lambaran su dai sai dai su shuka gyada, kuma idan za a shuka gyadan nan sai dai ta soya masa wannan gyadan ya tafi da shi. Ita ma dai irin bature ya ce she so submissive to her husband, shi sa bata ja da shi ba ta soya wannan gyada ta bashi. Ashe gizo da ya tafi gona sai je ya haɗa lilo ya hau yana ci yana waka har ya cinye wannan gyadan nan ta bai shuka ba. Da yake shi makirci na a zuciyarsa sai in gizo ta tambaye sa ya gonan nan fa hau ba sai ya ce ai gonan nan tana nan ta yi kyau. Ashe gonan mai gari yake zuwa ya sato mata gyada. Mai gari ko ya ga a'a gonarsa tana tsiya cewa yana shuki bai ganin komai sai ya baza mutanensa akan aje a yi masa gadin wannan gona. Ana zuwa kwa gizo sai ya taho kirkir zai je ya sata. Cap sai aka cafke sa, ana cafke sa kuwa aka kama su aka kai sa gun mai gari, an kama barawon gyada. Mai gari yayi? Mai gari ya sa yayi banishin ɗinsa a wannan garin, ma'ana ya kore sa daga wannan garin, ya ce ya fita masa daga gari, me zai yi da gurɓataccen mutum irinsa. Daga nan gizo ya tattara inasa ya tattara matarsa suka fece daga garin nan saboda menene ya zama kasurguman barawo. So masu kallon mu da sauraron mu, me kuka koya a cikin wannan labari na gizo da matarsa da kuma gonar gyada da mai gari? Ni kawai ni abin da ta bangare na abin da zan ce na koya sata babu kyau. Abu ba naka ba, taya zaka je gonar wani ya sha wahala ka je ka yi masa sata? Duk abin da ya biyo baya ai kai ka siya. So wannan shine labarin namu a cikin wannan shiri. Me ka koya? Ku yi following din mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, Instagram da kuma YouTube, yanda idan mun ɗora duk wasu shirye-shiryenmu da labarai za ku gani. Kada ku manta ku ajiye mana ra'ayinku akan wannan labari kuma da wani darasi kuka koya. Ni ce taku a koda yaushe zan ci gaba da kasancewa tare da ku, kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri. Nake cewa sai wani jikwa.